alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Assalamu alaina ila billahi salihin wa shahadatu wa la ilaha illallah. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin. Kafin in ce wani abu zan yi magana ne akan tafiya makaranta haire. Ba na jin daɗi don gaskiya an haire ta tafi makaranta, ni da ƙara zama wajen tuyan nan zan daɗi, saboda a zahirin gaskiya ina son haire. Duk wani ɗan uwa na haire dalilin ta ina son shi, saboda wallahi tallahi Bahar Hutu kawai shine ya riga ya saki. Da a ce zai daure kamar yadda aka ce turo babansa a zai magana, aje magana da zarar abu ya matso sai a yi. Da ni kaga dai shi zai aure ta, amma na fi shi jin daɗi, saboda a unguwanmu akwai yan sa ido, ko ɓata ba na son ga sun yi, sai ni da yadda zan shirya su zan shirya su, saboda a rayuwa ba kiwon dabba ake ba, yanzu kiwon mutum ake yi. Shi na farko ba san ta yake da iskanci ba, ina son ta sosai ba da yaudara ba, amma mutane sun ƙi su gane ga abin da ake nufi. Ni a duniyar nan yadda nake son yarinyar nan a cikin zuciyata na kasa gaya mata, har ta kai ta kawo na same ta ma na ma gaya mata, amma ni da ita mun ba abin a zuciya ta ba abin a zuciya tana ban a zuciya. A tashirin gaskiya abubuwan da nake wallahi masu kyau ne, kuma sannan ni soyayya ta da Nana, ina son Nana sosai. To amma akwai akan abin da yasa yanzu na daina zuwa zance na kullum da Nana, saboda akwai wani dan wulakanci da min so daya, wulakanci kai so biyu, shi yasa na daga kafa. Da ka san mai kullum sai na je fira wajen Nana, to yanzu sai na tsaya ne kai na faɗa. Yanzu zance na Alhamis da Juma'a nake zuwa, ya fi min daɗi. A sati zan je mata so biyu, saboda a yanzu kuma ita har waya take bugo min ma dan Allah in taimaka in rika zuwa ko da yaushe. Ni kuma a sabanin cewa wancan wulakancin da aka yi min na baya ba zan iya lamunta komawa fira ta ko da yaushe ba, saboda a rayuwa yarinya ina santa. To amma ta dole yanzu ba wai san nata na rage ba, kamar da yadda nake yi da can kullum in ji, sai na dan tausayawa kaina, tunda na riga na zarfafa a santa, ita ma ta zarfafa a suna. To amma ka san budurwa dama an ce in aka kai mata kuɗi tana yin wani wulakanci aka sa rana, dan take kamar ba za ka iya anshe kuɗin ka ba da komai. To a zahirin gaskiya ba haka bane. In mutum ya niyyar fasa ba yadda aka isa yi da shi wallahi, sai dai in bai niyya ya fasa ba. To shi yasa nake nuna mata cewa tsakanina da mace kamar in cire rigar sawa ta ce in cire in canja wata, haka na mai da san mace. To a rayuwa shi wulakanci bai da daɗi, ko me ka zama kakka ya wulakanta mutum. Kamar yadda ni a duniyar nan ba ne wa mata wulakanci, to amma ni kowa sun ina da farin jini na yan mata. A rayuwa wai mutane har su rika munafunci, a rika shi Bahar Hutu waye yanzu ma kamar kwaman barista, ai bai kamata ba a ce dan Bahar Hutu ya bugo min wa ya ce in gaishe mai da mutuniyar. Na san ajanda ce babu su ta ce da ni kan ƙara ba Bahar Hutu waya shi gaisa, daina ba ta waya in gwara ma in kira na yi kenan, tunda shi ya ki turo magabatan, ya ki turo babansa ya samu babansa haye. Kuma zashiri wannan maganar da kika yi kin yi gaskiya, saboda ni ba yawo nake da Bahar Hutu ba, amma an zo an sami baba yarinya an ce Bahar Hutu yana da yan mata da yawa, kuma ni alhalin ba yawo muke ba, ban kuma sani ba. To shi yasa ni da na nuna mata cewa ban san wannan abin ba gaskiya, a zahirin gaskiya bai kamata ba. Mutane wanda ke son naka, ina laifi wani mai son naka. To amma ni ba haushin ta naji ba, kamar yadda take faɗan an sha ta warke zamanin ummi da buliya, kuma maganar gaskiya haka take. To amma yanzu kiwon mutum ake ba kiwon dabba ba. A zahirin gaskiya na yi mamaki akan abubuwan nan. Nana tsananin san da nake mata, na je makaranta tunana ta nake yi, sai ya kai ya kawo cewa wulakancin da take min zuciyata ta dan fara raguwa ba akan santa ba. Amma ni ma yanzu duk wasu abubuwa da nake yi ina tausayin kaina akan na zarfafa sanna na ada. Yanzu kuma ba cewa ne ba na santa ba, dan daga cikin kaso 4 na rage guda 1, ka ko har yanzu kenan ina santa. Saboda haka you have to read the rights, the 3 minutes of standings of separation. The Quambidos is confused, the ladies it releases.
The phrase of is telling me is about to necessary. You is still leader mature. I don't know somebody, you are mistake. You don't know somebody. Na farko look ke ba yarinya bace. Kai kuma ba karamin yaro bane. You say the three people mature. You don't know somebody about mistake. You know is the distinction for you. I love the serious matter. You can't treat the three people mature. You advance lana. You fighting the love necessary. Is three love mature. You don't know love. Telling me love. Telling me love is actually mature. You don't know is somebody about mistake. You not is the teacher. I love the teacher is education secretary, inshallah. There is a Friday, the 3 is mechanical engineering or assistant library. The confidence is teaching. The confidence is evidence of teaching of the assistant library. The note is mechanical engineering, NCE grade 2. The note is NCE is teacher. The Hausa language is Islamic. The for you is legality protect of fruition. The legal. The capital of legal of tutelation. The somebody about mistake. You telling me nonsense to you. You call fruition of the separation, the nursing of nurse. The computers is necessary is 3 minutes of educating. Educating is questioning the private, the not is augmented people. To zan dawo da zancen magana mu da hairi. Wallahi tallahi ina son haira da yawa. Wallahi tallahi kuma ina son nana. I beg you da Allah zai sa a ce aure daya in aure dukansu. Da na ji daɗin rayuwata. Da duk abin da nake nema duniya daga cikin kaso guda 4 da nake nema na samu ɗaya. A cikin su biyu na samu biyu. To cikin kaso 4 ina da guda 4 buri na abubuwa. Na farko mota, na farko aure, na biyu mota, na 3 gida, na 4 arziki. To the promise the sanctity of matter. Da kuɗi matsalar banda kiko yayi mana katutu. The necessary the kiko. The 3 degree of social having to respect all being individual. لغة عربية ولا الذي أنما عمل إن الشوارع إن المتخلفين إن اللغة عربية أنت شمار ولا إله إلا الله إن الشفاعات ولا الذي والسخبري ولا الذي أنما صار عليه إن المتخلفين إن اللغة عربية. The necessary it is where no living things. The necessary